ina mata masu neman yadda a gurin mazajensu, ina mazaje masu neman yadda a gurin iyayen gidansu, ina maza masu neman yadda a gurin wasu manya ko kuma gurin wasu mutane ko kuma suna kai mutum ne zai yarda da kai fiye da yanda ya yarda da kowa a duniya. Kamar mace idan ke mace ce mijinki zai yarda da ke fiye da yanda ya yarda da kowa a duniya. Zai baki amanar fiye da yadda zai ba kowa a duniya. Kai ma idan kana da ubangida ko kuma mata ko kuma wani wanda kake son ya yarda da kai ya baka duk wata amana wadda kake buƙata. To wannan asirin na ɓangaren yarda ne, yarda da so da amana. Insha Allah rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba wannan ko fatan alkhairi kuma da ake mana fatan alkhairi daga gurare daban-daban. Mutane wanda suke kiran mu suke tura mana saƙonni ta suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani suke saka mu ayyuka mabambanta wanda suke mana fatan alkhairi. To muna farin ciki sosai game da muka saba shigo muku da.